To jama'a, wannan shine director Kayodin. Wannan kuke ji ana cewa cele a tudun wada. Dan madara ba? Dan madara. Dalla akwai sabuwar waka na da tana nan za ta fashi. Zan saki audiyon ta, ko bidiyon ta, amma kafin saki wakan nan bari dan taba muku ita. Na zama celebrities boko bare dan madara. Boko bare dan madara. Na zama celebrities boko bare dan madara. A makin boy ni ne director, yaran nan kun san ban sata, an kun gano ai ba mai da ya ne kai ku gafara nan na tsinke kai gudu da wani sai keke rawa da waka sai kayo ba na rayi na abun wani kai rashin kudi ko sai rani gudu da baya sai ami mana a mota suna a keke na farrafa suna tilake na wuce da cika suna da yaƙe ina tukansu suna hawaye. Wannan bai ta ce sabuwar waƙar da za ta fito tana nan akan hanya online. Sannan kuma bugu da ƙari akwai wata za mu ɗauki yawan ta kwanan nan, ita an riga da an yi ta amma wannan ba ni ne ba, abokina ne wanda yi ta mast a Kano yake na yi ba. Kwanan nan za mu saka muku sabon bidiyo na a mai BULO TV. To ai tun a kyamarar za su san cewa aikinka ya bambanta da na sauran. Gaskiya ne, ai mu kalan kyamara ne. Gaskiya ne, kalan kyamara, ga kyamara ta bada kala, komai ya bada kala, ga bodyguard ya yi. Mu ba da wa muke aiki ba. Ai haba sai ka ce da. A gaya musu. To idan ma waya ce mutum in ya isa ce waya tana sa portrait mana. Lalle za ka yi sai mu. Bodyguard kai ce wani abu. To ya ne maza ni ne na hannun daman director Kayodin. Bodyguard dina. Yawa muna dai tare da ne kawai ne an sai ba gariya kawai. Normal ne. To su biyo shi ba a mai BULO TV. To